Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta yi nasarar cafke gungun 'yan ta'adda da suka addabi al'umma a Arewa. An rawaito cewa 'yan ta'addar suna fashi da makami a kan hanya, inda suke tare mutane suna kwace musu kuɗi da kayayyaki. Rundunar 'yan sanda ta kwace tarin kayayyakin miliyoyi da 'yan ta'addar suka kwace a hannun mutane a wurare daban-daban. Rundunar 'yan sandan ta yi nasara a kan wani gungun 'yan ta'adda a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Rundunar 'yan sandan ta zargi 'yan ta'addan da aikata laifuka da dama, ciki har da fashi da makami da toshe hanyoyi. Jaridar Leadership ta wallafa cewa 'yan sanda sun kama 'yan ta'addar ne bayan sun samu bayanan sirri a kansu. An kama mai nuna bindiga a Intanet, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Cewa rundunar 'yan sanda ta kama wani matashi da ya ɗauki hotunansa da bindiga ya tura kafafen sadarwa yana alfahari a watan Agusta. Matashin mai suna Jinaidu Yusuf ya bayyana wa 'yan sanda wajen da ya sayi bindigar, wanda a sanadiyar haka aka kama mutane biyu.